Cibiya Annur Islamic Medicine Center Kujuliya Cibiyar Karbar Magunguna. Assalamu alaikum, sunana Khadija Muhammad. Yau ma kamar kullum muna tare da shugaban Cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine, wato Ibrahim Suleiman. Dukan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wataala da ka ja ambaci wannan cibiya. Shahararren maganin nan na masturbation cleanser shine zai fara zuwa maka rai. Wannan magani har yanzu na ci gaba da kare kambun sa na nasara a fadin duniya, domin magani ne da har yanzu ba a samu irin shi ba kaf arewacin Najeriya. Wannan magani yana warkar da dukkanin wasu cututtuka da dan adam ya samu sakamakon aikata istimna'i. Kamar da jama'a suke gani, wannan shine masturbation cleanser kit mallakin cibiyar Annur. Magani ne kala 6-7. Duk wata larura da kake da ita a al'auranka, komai jimawarta a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, karancin ruwan mani, rashin aihuwa, in Allah ya yarda zaka samu waraka ta amfani da waɗannan magunguna. Saboda haka idan kana fama da wata matsala ko larura, kai tsaye kana iya tuntubar wannan cibiya domin samun ingantaccen maganin masturbation cleanser. Wannan cibiya na amfani da wannan dama domin ƙara sanar da al'ummar duniya. Mun sake buɗe sabon ofisoshi a birnin Abidjan na ƙasar Ivory Coast, da kuma birnin Kwandi na jamhuriyar Niger, da kuma birnin Douala na ƙasar Kamaru, da kuma birnin Mina na jihar Niger. Yan uwanmu mazauna Libya, za ku iya samun magungunanmu a hannun wakilanmu da ke birnin Misrata, da kuma Tripoli, da kuma birnin Sabaha. Wannan cibiya tana magance larura irin ta hawan jini, ciwon koda ko ciwon hanta, ko larura ta iska shafar aljanu. Wannan cibiya na magancewa da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Muna da ofis a birnin Kano, Abuja, Lagos, Yola, Daura, Jalingo, Funtuwa. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Maradi, Difa, Agadez, Arlit, da kuma birnin Kwanni. Muna da ofis a kasar Ghana, wato Accra, Kumasi, sai kuma ofishinmu da ke birnin Injamaina. Jama'ar da suke Injamaina yanzu haka za ku iya samun magungunanmu a birnin Injamaina. Dukkanin wanda ke buƙatar magani, kana iya duba lambobin da muka saka, za ka ga sunan garin da kake, domin kira ka yi tambaya ko kuma neman aika maka magani. A cikin awa 48 za a sada ka da maganinka a ko'ina kake, da dan Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi ban taɓa tunanin ba ka da ƙwaƙwalwa, ba ka da tunani ba, wallahi sai yau. Ni a raina ba na son ka, abinda kai min ka fita daga raina, wallahi. Ai, me yasa kake haka ne? Kai ka kawo mana mutumin nan, ni ban san shi ba. An taɓa yin damar mutum ka kawo mana akan titi fa muka haɗu da shi. Ma har shayi ya ba mu a kofin ɗin tangaran mai daɗin gaske. Babe, ba mutanen nan ba ɗan gwamna ba ne wannan? Suwaye aina. Gashi na. Subhanallah. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Alhaji, wai wannan mutumin ne ya zo ya kawo mana wani mutumi, ya mana agent za mu tafi Saudiya. Wai ashe mutumin nan ma gaba ɗaya sai da muka kwana muka wuni a airport ba mu gansa ba. Indai na fuskance ku kaman za ku je Umara ne aka damfare ku ko? Eh, a'a. Eh, an damfare mu, ga wanda ya sa nan. Ina ticket, ina visa. Yawwa. Gashi alhamdulillah Alhaji. Ba haka tsari yake ba. Wannan passport ne. Akwai ticket daban, akwai kuma visa. Saboda haka ni da matata yanzu Umara mu ma za mu tafi can kamfanin Riyadh, da mu je mu karɓi ticket da visa mu da passport ɗin mu sai mu tafi. Ga kayan ku. Komai ya kammala ko ce? Komai ya kammala. To alhamdulillah. Kuma masaukinku na Madina da Malam Barrawa a Madina suna jiran ku. Wayannan bayan Allah da kake gani, da ɗan gwamna da kuma Dauda. Alhaji Dauda da ya. Za mu tafi nan ofis ɗin Riyadh Travel and Tours. Sai muka game da su a hanya, an yaudare su, an karɓi kuɗinsu, za a kai su Umara. Babu ticket, babu visa, kwanansu ɗaya da wuni a ɗaya. Ku kwantar da hankalinku, tun da kuka zo Riyadh Travels, kukanku ya ƙare. Muna aikin Hajji, muna aikin Umra, muna bizar Canada, China, Dubai, Qatar, Kuwait. Da ƙasashen duniya gaba ɗaya, ana visa, ana ticket, a tashi lafiya, a sauka lafiya. Riyadh Travel and Tours. Riyadh Travel and Tours. Riyadh Travel and Tours. Riyadh Travelings and Tours. Riyadh Travelings and Tours. Shine zabina. Shine zabina. Shine zabina. Shine zabina. Nima shine zabi. Adireshin mu muna nan a lamba 484950. Mai kasu Plaza round din Hajkam opposite INEC office. Lambar waya 0800392499 da 0800368471. Sai 0810084291 da 0800643416. Ko kuma gmail din mu riyadhtravel@gmail.com. Al-Umma, al-Umma, shirin ku ga daɗin yanzu. Riyadh Travel and Tours, ka sauƙin komai.
Dama kai ne Audu? Eh ni ne alajin Allah. Samu ri ka zauna. Ah alajin Allah bari ni zauna wannan ta dan fa fadi waccan ta masa bari mu mallaki wannan. Yanzu wannan shine audin da kike ta fada. Salma kirasa wanda zaki dauko ki ka mana cikin gida a magana aure ki ce wai shine zaki aura sai wannan audin mara kunya. Madan Allah ki hakuri. Wallahi Audu bai saba da irin waɗannan abubuwan namu bane ba. Shi yasa shi ya dauka ba wani abu bane ba. Eh mana bai saba da irin abubuwan mu ba. Tunda bai saba da al'adar mu ba. Sai gidajanci yana tare da gidadawa ƴan uwansa. Shine mu ma nan zai zo yi mana gidajancin. Ba ummadan Allah ki daina faran irin waɗannan maganganu. Na faɗa Salma. Abinda nake so da ke Salma. Daga yanzu ba sai an jima ba. Wallahi ki cire Audu a cikin zuciyarki. Ki cire Audu a ranki. Domin babanki ba zai taba yadda ya aura miki Audu ba. In dai wannan Audun haka yake.
Allah ya miki halitta kina mace mai kyau ki rasa wanda zaki aura sai wannan shashashar to baki isa ba barin ga ya miki ko ni nan bazan ba da ke ashi ba ballanta na mahaifinki in zaki canja shawara ki canja shawara sai ka cewa baki san inda yake miki ciwo ba audin banza audin wofi idan har maza sun kare a duniya ba za mu taba barin ki aure audu ba domin ƙwarya ta bi ƙwarya duk mace mai kyau tana neman abu mai kyau barin ga ya miki sha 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 Allah ya kiyaye yanda kike da kyau wallahi talla bazan taba dauka an ba wannan shashashin barin ga ya miki mara wayo kawai Dawai kuma da Baba ya zo kuwa? Wallahi ba ni yi miki ƙarya biyata Audu ya shi ya zaka. Wallahi shina ciki da shi da aminci. Na shiga uku baba. Na shiga uku. Audu ya zo wallahi azalimi mutunci tabbadadde wanda Allah shi tsinewa. Shikenan baba na shiga uku. Na shiga uku wallahi. Ya kuri zabi. Wallahi inda kin bandu ko wallahi ina daukan miki mataki da gaggawa to baba dan Allah ka kabari sa'in wannan la'ananniyar yarinya to yana cikin gidan ai kin gaba ya riga ya gaba ai ina so ka gaya min gaskiya wane ne kai Ha babu fa gaskiya tana da wahala fa. Na san Salma ta ga ya maka komai game da ni. Kawai ka yadda da abin da ta ga ya maka haka ne kawai. A'a. Na fi so na ji daga gare ka. Domin abin da Salma ta ga mini ya sha bamban da abin da na gani gare ka. A na alƙawari zan ga ya maka gaskiya saboda ni ba na ƙarya. Na san dai ta ga ya maka sunana Audu. Kawai dai abin da bata ga ya maka ba bata hada maka da inkiyar ba. Ni sunana Audu Gadara. To gadara kake wa mutane? Eh mana baba, ina da gadara fa amma fa ba kowa nake wa gadara ba. Duk wanda ya takale ni shi nake wa. In mutum bai mun ba ciki lafiya ba ka lafiya. Baba bin da ya hada ni da shi. Ah Salma ta ce mun kana aiki a company. Ha gaskiya baba wannan ba gaskiya bane wallahi. Ni ko makarantar boko ban yi ba wallahi. Kai dai muna tagararan ba dai muna fadi tashi kai dai muna yan bige bige muna neman kudi. Kai da baka karatu ba. Ta ya zaka rike yayata? Idan ka aure ta. Alaji to Alaji ai bazan taba barin ta da yunwa ba Alaji ai ni ba rago bane ina da karfi kuma ina da hinta zan yi in fita in ciyar da ita ai bakin da Allah ya tsaga ai ba zai hana su abinci ba ai Alaji na san kafin ka zo gidana na san kana da labarin ko ni wane ne ko me yasa ka zo waje na a haka har kake miƙo min hannu to Alaji ai ni duk wanda ya san ni a garin nan ya san ni ba na ƙarya ko ba na irin packaging din nan ai da na miƙo ma hannu kawai ai ba wani abu bane kuma ma fa yanzu fa da kake gani na Alhaji wannan wankan da na dauka ƙura'a da kata ne wannan kayan sallah na ne na dauko su daban a cikin kayana na sasu ba a sasu daga biki sai suna ko juma'a ma ban fiye sasu ba kawai ko wani in ana maulidi a unguwar mu dai haka ina sawa duddai wani taro na fita kunya su ne daya tilo wannan kayan su ne har wannan adan da aka yi musu musamman aka yi musu alajin Allah kuma yanzu alaji ma maganan nan da nake maka kaga wannan takalmin na kafata shi kadai gare ni duk wankan da na dauka shi kadai nake sawa wannan takalmin wani lokacin ma ina mai kirari da sunan sa Mahadi ka ture ni ba na ƙarya kuma daga Lagos aka shigo da shi wallahi ba dan nan bane ba wallahi yawa alaji kana da gaskiya amma ina so in sani bayan abubuwan da Salma ta gaya min akan ka ina so idan akwai wani abu da Salma ta boye min ban sani ba ina so ji daga gare ka gaskiya Alhaji magana ta Allah fi sabilillahi ni ba na ƙarya ta gaya ma wasu daidai kuma ta boye maka abubuwa da yawa sannan ita kanta Salma Alhajin Allah akwai abubuwan ma da bata sani ba a kaina saboda ni kai ba duk kai bane ni Alhaji kamar me kenan
kaga dai da farko Alhaji da kake gani na nan ni maraya ne gaba da baya banda uwa banda uba yawwa an sha kwaram ya Alhaji nan da ka gani ni nan da ka gani Alhajin Allah ni iyaye na ban san su ba Alhaji kawai ni nan da ka gani Alhaji kafin Allah ne ni Alhaji wato kana nufin baka girma tare da iyayenka ba kenan ni nan Alhaji da kake gani na nan mama na a wajen haihuwa ta ta mutu kuma ina dan shekara daya a duniya Alhajin Allah kana ji na Alhaji baba na ya kada ya tafi Lagos kuma da ya tafi Lagos zai tafi can ni ba labari ma kawai mu ban muci wani duriyar sa ba kawai sai ji akai ya mutu kawai Alhaji kuma ina ƙara ga ya maka ni nan da ka gani daga ni sai kakata sai mata ta rabi a takeice dai ni goyen kaka ne Alhajin Allah yawwa kuma kakan nan tawa tana suna yawwa yanda kake son Salman nan haka kakata take suna yawwa tana alfahari da ni to yan uwanka da danginka fa dan uwana kuma ko dangi na Alhaji ni magana gaskiya ni wallahi ni ban san wani dangi na ba dangin mu fa gaba daya ba su da yawa fa gaba daya ɗan tsirari ne ni yanzu ma in ka ce in lissafa maka mutum goma a dangin mu wallahi ban san su ba magana gaskiya ni ba na ƙarya dan a suna Alhajin Allah a suna a yanda nake Alhaji ni nan da ka ganna Alhaji kakata ita ce rayuwa ta ita ce komai na yawwa mu kashe mu binne bakin mu alaikun ni da kakata yawwa ko huwa mai ran karfe ba good tarihi mai kyau duk abin da nake so mun sani tare da kai na same su tarihi wannan ai mai kyau ne Alhaji to yanzu Alhajin Allah in na koma gida yanzu kuma zan iya ce musu za su iya turowa a gama komai ai ba buƙatar ka gaya musu komai ka kyale su kawai to amma Alhaji saboda me ba ka buƙatar sai ka gaya musu ko kai waye kaga daga yau kana sake ganin ka sako kafarka cikin gidan nan idan ka sake zuwa sai na sa hambuli yayi wasan kura da kai tashi ka bar min gida haba Alhaji tashi ka bar min gida nace kura kuma tashi ka fita nace shikenan Alhaji ba matsala rayuwa ce ba matsala jama'a assalamu alaikum ya Allah kai ne mai baiwa abinci kamar yadda ka kadarta abinci na yafi yawa a bangaren bada maganin HIV da ma na sikila kuma ni ne shugaban wannan cibiya ta Al-Mubaraka karkashin sarkin Aska Abdullah wacce ta kware a bangaren bada maganin HIV da na sikila gani kuma dan yaro baiwa ta Allah ta wuce na jama'a da dama idan suka je wani guri suka karbi wannan maganin HIV da na sikila ba su warke ba kuma suka dawo guri na suka karba yayi musu amfani sai ta mamaki wannan ba iyawa ta bace ya dace daga Allah makadaicin sarki sannan ba a shan maganin wannan cuta mai kare garkuwar jiki wato HIV kasa da wata uku da kwana tara a warke saboda karfin jinyar a jikin mai ita sannan adadin lokacin da ake sha ake warkewa sai mutun ya same me yake sani sannan maganin HIV na ruwan yana fa da geji da ka'ida ba a shan na ruwan kasa da lita 12 mutun ya warke sannan adadin litocin da ake amfani da shi sai an same mu ake sani cutar sikila cuta ce wacce Allah yake jarabtar wasu daga cikin bayan kuma cuta ce mai hatsari ta ce wacce take jinyewa wasu a ƙara musu jini har ma ruwa cutar sikila kariya ko normal wato cutar MRC idan mai dauki da ita ya sha wannan maganin zai yi mamaki domin maganin yana da mutukar karfi idan ya hada da jinin mai cutar sikila yana kone ta ta zama tarihi da yardar Allah haka idan Allah ya kaddara cewa jinin ka AS idan ka sha wannan maganin yana ratsa bargo da jini jinin ka ya koma AA da yardar Allah malama Amatullah ya dandanan sa yake Masha Allah, maganan gaskiya ita ce, maganinmu ba shi da zartsi, ba shi da daci, sannan kuma ba shi da bauri.
wannan gudu da na daga naira 6000 ne amma mai cutar sikilar idan ya fada mana adadin dadewar sikilar a jikin sa da kuma shekarunsa zamu ga ya masa adadin robobi da zai amfani da su na maganin. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Na gajiya. Na gajiya. Lafiya lau. Alhamdulillah. Allah wannan mutumin da ke nema mai wannan shago. Okay wannan? Eh. Eh bai fito ba wallahi. Kai. Ku shiyo sharif to. Sai magari. Kai da Allah ba ni chazar. Ah. Ah. Ya kai. Ya na ganka har yanzu baka fita office ba ni? Wallahi tallahi kaga. Data ce take to wahalar da ni. Tun safe nake ta kokarin sai data. Ta banki na ba network. Ina ta kokari to na san wannan yaran irin suna irin tura wannan sai nace bari zo su tura mu kaga shi ma bai fito ba aba aji Mustafa har yanzu kana wahalan bin shaguna dan a tura maka data ai ni tunda na samu wani app data plus na huce ta kai cin neman data a titi koko ta saya ta banki saboda wani lokacin sai ka tashi bankin babu service ka kasa siyan kodan charge card to akwai wani data ka kwantar da hankalinka in dai data ce to yanzu ka samu ka gama da matsalar data kallo wani app ne data plus shi data plus zaka samu data cikin rahusa da charge card da utility bills masu tarin yawa kamar sayan wuta da duk wani abu da ka sani ne utility bills da ake yi akan ta nake yi yanzu saboda haka cikin kwanciya hankali ban da matsalar data ko ruwa ko iska baya hana ni samun data ne amfani to laifin ka ne gaskiya laifin ka ya kamata a ce ka sanar da ni wannan hanya tuntun to ai baka yi latti ba dan ko data plus har yanzu tana nan akan app store da kuma apple store saboda haka kana da damar ka sauke shi abinda za a yi yanzu kai ba ni chaza ai ni banda chaza babu abinda yake kawo ni shagon nan gaskiya ne domin samun data mai rahusa mai inganci da kuma biyan bukata ku garzaya akan play store ku download din app din data plus domin samun data mai rahusa ga masu amfani da apple phone za su garzaya akan app store din su domin downloading din wato app din data plus domin samun data data plus hayya audiga dara hayya audiga dara kina san wanda zaki aura sha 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 salama ya ni zan sata kun gama da dadin? Eh mun gama da shi. Kin gane kwari ne suna ta kira na zan je in same su. Baba, ni zan shiga. Ka sauka lafiya. Amin amin. Salma. Salma. Ina Salma. Wai ta tafi raka shi. Amma yarinyar nan bata da hankali. Duk damar da muka bata tetallan da rayuwarta, ashe ya tashi a banza kenan? A banza kuwa. Idan ta zo ki ce ina son ganin ta yanzu nan, wallahi sai ranta ya baci. Lalle yarinyar nan ta cika mahaukaciya. Cikakkiya ma kuwa in banda ma tana neman ta wulakanta mu unguwa irin tamu makota suna gani na da mutunci da daraja gida irin gidan mu nan wai Salma kirasa dan da zaki dauko ki ka mana cikin gidan nan wai a zuwan shine mijin da zaki aura sai wannan audin Allah ya wadare wallahi ni yanzu kunyar da nake ji ma wallahi ta fita raka shi su je su ka cibir da wani ƴaƴan makota a ganta a ce ko waye wannan oho Audu ka tsaya ka saurare ni mana ka tsaya mun magana mana kamar yayin tsayin saurare ki me zan miki kin san iyayenki ba su amince da ni ba kika tashi kika kawo nan kika dinga kira na gashi nan abin da kuma yake faruwa laifin ka ne fa Audu duk waɗannan abubuwan da suka faru laifin ka ne saboda kafin ka zo gidan nan sai da na zauna da kai nan gaya maka duk abubuwan da zaka yi idan ka zo cikin gidan nan sannan kuma na kawo maka sira na ce ka saka ka zo da su cikin gidan nan amma ta yaya zaka yi ka zo cikin gidan nan ka miƙa wa mahaifi na hannu a ke ni ban saba da irin wannan rayuwar ta ƙarya ba ni ban dauki rayuwa komai ba duk ina haɗuwa da mutane kawai muna miƙa musu hannu muna caccabkiwa to me rayuwar ma daga maka fa kawai sai Madina fake haba dan Allah Audu babana ba ordinary mutanen da ka saba haɗuwa da su bane ba babana babban mutum ne shigowa da kaya yake daga waje ya saba mu'amala da mutane manya amma ta yaya zaka yi ka zo kai ka bashi aure na fa ka zo nema a gurin shi Allah saurara Salma da Allah ga baban Rabi can shi kansa in ya zo gidan mu tare muke cin abinci bayan mun ci abinci mu sa ai wasa a gaisa kuma in naje gidan sa ma tare muke cin abinci mu gaisa in tashi in tafi menene rayuwar
girman kai ba girman kai ba abin yi bane ba baban Rabi ordinary mai gadi ne fa a gidanmu sai yasa kai ka hada shi da babana babban mutum kuma dan kasuwa a to ko in haka ne ko ki banni ci gaba da zama da Rabi ta kawai in zauna duk gogormayar da Lami muna tare kawai tunda ita kin gani gidansu ba a wulakanta ni ba a mun komai koya Audu wannan cece kusan da muke da ni da kai ba zai amfana mana komai ba zai fitar da mu daga cikin matsalan nan da muke ciki ba ya kamata a ce mu zauna mu san menene zamu yanzu kin ga kawai mu ba wannan magana dan ba mai yuwa bace ba baban ki ya riga da yayi fushi kin gane ba zai taba amincewa ba kawai ni ki banni ni tafiya ta kawai kaga Audu mahaifina yana matukar sona idan na kafe akan abu na san zai fahimce ni sannan kuma zai amince da auren mu mu yi hakuri Wato idan ruwa na nima babana yana so na waye babansa baya so duk wanda aka haife shi ko abola aka haife ka iyayenka suna son ka ba matsala Audu ba matsala Audu baba ina sha'a aka da waɗannan mutanen yau kai da kake fa iri ni hada fa iri da masu arziki wallahi ni kaina babu wallahi yanzu nake ta dana sanin wannan abun wallahi tunda su ba san darajar mutane ba to ka bi ta harkar su wallahi to ba su wani mutunci wallahi in ba yan uwan su ba wallahi suna kare suka ganin juna mutuncin junan su kaina fa iri ka rike fakirincin ka ka rike talaucin ka da Allah shi maka ka fita da harkar su kawai Allah baba ni wallahi tallahi ni na fita daga harkar su ai ban san abin da haka yake to haka nan na suke la ai ban san ba sa daukar mutun yana da daraja ba Ne tunanin za su dauke ni hannu biyu ko ba haka ba shi sun fi kauna ƴan uwansu masu kuɗi. Haka nan suke wallahi haka nan masu kyau wallahi. Baba Arraziku yana sane da mu. Allah ya dan Allah da ba zan ƙara zuwa nan gidan ba. Ba ni ba idan Allah ya dan. Allah shi maka albarka. Kawai ƙara in je in riƙe Rabita kawai hannu biyu. Yo ka ji ko shi na abun da shi ku dacewa da kai ka riƙe rabinka hannu biyu ku zauna lafiya ku yi gugurmaya ku zauna lafiya. Allah Allah baba da abin da ne maka abu idan Allah ka yi to ni na yafe maka ina na kai mun wallahi kuruciya ce wallahi na yafe maka wallahi babu komai wallahi kenan Audu Allah shi ku hashe maka kurakurai amin amin godiya ne to ni zan sa ta baba ni zan shiga baba zan shiga bawan Allah shi kenan Allah shi baka albarka a gode Audu bawan Allah bawan Allah Salma me kika dauke mu ne yanzu wannan shashashan zaki ka a matsayin wanda zaki aura kina da hankali kuwa to ki sani daga yau na raba ki da shi ba ke ba shi kuma wallahi na baki kwana uku daga cikin samari ke ki kawo wanda ya dace ki aure shi in kuma ba haka ba wallahi zan aura miki duk wanda ya fado min a rai kin ga wannan hukuncin da baban ki yanke ni ya min daidai gwara shi ya zabo miki mijin da zaki aura tunda ke anaki tunanin da naki hankalin ba zaki iya zabo kanki mijin da zaki aura ba ko mutanen kirki kaf da suke a duniyar nan ki rasa wanda zaki dauko kici zaki aura sai wannan Wato Salma da wallahi haushinki nake ji. Ni na rasa me a tare da wannan audin da naga kina soyawa da shi.
wallahi sai yanzu gabaki ɗaya kin koma tausayin ki nake ji gaba ɗaya kin dawo wani iri haba ikram ya kamata a ce kin san yadda so yake mutum fa ba fashi da kanshi yake daukan so ya sawa kanshi kawai hakan yana faruwa ne ai salma ko baki faɗa ba gashi nan naga zahiri inda na san mutum yake sa kanshi so wallahi babu yanda za a yi so Audu Gadara saboda ban ga me a tare da wannan da zaki so shi ba da a ce su Abba sun fahimci haka da sun ji tausayina sun gane cewa ba laifi na bane amma dai yanzu tun nake gane san shi zai jawo miki illa kamata ai fa ki cire shi a ranki dan wallahi Salma domin ta haka ne kadai zaki samu rokan ki salama ban san yadda akai san Audu ya shiga rina haka ba wallahi gawata ba zan iya daina san Audu ba naji ba zaki iya daina san Audu ba to amma yaya zaki da maganan Umma da Abba saboda ke fa kika ce mun sun ce ki yi nesa da shi ya zaki da umarnin su yanzu dai halin da ake cikin ransa a bace yake amma bayan sun huce zan je in yi musu magana ko za su kalli abin ayin da ni ma nake kallon shi Salma na fa san halin abbanku na san abbanku yana da mugun tauri Umma za ta iya hakura ki auri Audu amma wallahi Abba ba zai hakura ba saboda kin riga kin san halin shi kin san wane ne shi ba sai na faɗa miki ba amma idan baki da baki je ki gwada zaki ce na faɗa miki wallahi na san mahaifi na fiye da yadda shi ka san shi ikra Abba yana da zafi amma kuma yana so na fiye da yadda yake son komai a rayuwarsa Shikenan Salma ni karan kaina zan yi farin ciki idan aka baki wanda kike so saboda ai ni ma bana son ganin ki a wannan halin da ke ciki Ubangiji Allah ya zaba mana alkhairi ya shige mana gaba Na'am Rabi. Dan Allah an tambaye ka wani abu ba za ka ji haushi ba? Haba Rabi ki tambaye ni mana meye a ciki duk abin da kika tambaye ni zan baki amsa mana ni kuma ba zan ji haushi ba ai. Me ya haɗa ka da wannan Salma? Dukkan alamu sun nuna kun samu matsala da ita. Ha wai ga miki matsala muka samu da ita. Haba Audu, tunda ka haɗu da yarinyar nan ka daina zama mai hira. Kake tafiya wurin ta ka bar ni ni kaɗai. Amma gashi yanzu ka zauna mun yi ta hira zani da kai. Daga wannan na gane cewa lallai kun bata tsakaninka da ita. A ni ba wani batawa muka yi da ita ba kin gane Salma tana sona amma ni kawai na fuskanci kawai da wani matsala ne kawai kuma kin san Hausawa masu iya magana suna cewa ruwa ba su an kwando bane ko ban gane ba ai dai kin san Salma yar gidan masu kuɗi ce ko kuma kin gani da ke tara ci take dukan goma ko ba haka ba ban yi karatu ba baki karatu ba abincin da zamu ci ma mu wahala yake mana da ƙyar muke wuni kuma ke kanki kin san babanki irina ne fa fitika muke ta rayuwa yau an ci gobe ba a ci ba kuma ma abin da zai baki mamaki ita wannan yarinyar Salma babanta ma shi ko sati ba yi a wannan kasar ashe dai yar gidan masu kuɗin ce da gaske a sosai ma kuwa ai shi yasa kin gane ne yanke shawara ta kawai ko ƙara kowa ya tsaya a matsayin sa kowa wajen zaman sa yawwa Audu tuntunin na so in gaya maka amma kai ka ki ka tsaya a gaya maka gaskiya da na faɗa maka a baya cewa za ka yi kishi na nisa nake gaya maka amma in ban da kai Audu dama ina kai ina yar gidan masu kuɗi kin gane Rabi ba laifi bane dan talaka ya aure yar gidan masu kuɗi ko ba haka ba akwai talakawa da yawa wanda suke auren yaran masu kuɗi a zauna lafiya kin gane shi baban Salma na fuskanci ba irin mutanen nan bane ba abinda na fahimta kin gane iyayenta ba sa san talakawa ita rayuwar nan wallahi duk wanda baya san wallahi sai min kishi ko ba haka ba Allah shi Ar-Raziqu mai azirta zai iya yi wa kowa ga wanda ya ga dama dan haka ni ma ban fudda rai ba wallahi baba na taɓa bani labarin su babu abin da baya musu dan kyautatawa amma har yanzu kana ganin halin da muke ciki kullun gidan mu je yau ana fafutukan abin da za a ci a ni ma Salma ai ta sha bani labarin kin gane labarin baban ku irin halaccin da yawa baban su barayi sun sha zuwa gidan nan babanku shi yake kukan kura kin gane ya tarwatsa su ya doki na doka su gudu amma saboda tsabar mako da kin talaka kin ga babanku ko babur ba shi da shi babanku tsabar tafiyar kasa takalmin silifa ko sati baya masa duk unguwar da ya shiga an san shi hannu na shi ake kamar watan sallah na san tunda kace kana sai yasu ba za su taba yadda su baka ba saboda sun san kai matsiyaci ne ki da Allah saurara mana Rabi ke ni ne matsiyaci ai shi sa kawai na rabu da ita na kyale ta kawai
ba zan ƙara zuwa wajen ta ba ni ma ba zan ga ta ƙara zuwa wajena to yafi dai Audu yawa saboda ni abin da yake daure mun ma kai a rayuwar nan in gane mutane wai da suke wai dan kai talaka ne sai hakika to Allah fa ku zai yi wa kowa arzikin nan ga wanda ya ga dama ni wa'azi ne wanda gani a rayuwa mutumin da na abinci yake mai wahala ya zama mahaukacin mai kudi wannan gaskiya ko ba haka ba gaba ɗaya fa gaba ɗaya Allah da kansa yana cewa laqadukan ramna bani adam kuma amma su dinga kyamatan mu suna kin mu amma dai ga fita harkar yesu tukunna yanzu yanzu aboki na inda muke wannan zaman tashan nan fa yanzu billahi yana da kudi sun fi miliyan 100 ya kiye taimake ni to kowa ne yake samu ya taimake wani ba matsala kin gane ni abin da yake ban mamaki in dai mutum ma yana da tsoron Allah yana da tauhidi ai ba ma zai dinga wulakanta mutum ba kowa da arzikin sa ake ayyuwar sa la yin shakartum na azidan lakum wa la in kafartum inna azabi lashadid alhamdulillah suna na Abubakar Bani Muktar wanda aka fi sani da Dan Borno shugaban cibiyar bada magani ta Ahbabuddin wajen bayar da magunguna gargajiya bisa bincike na addinin musulunci mun kore wajen bayar da magani cuta mai karya garkuwar jiki wanda ake sha ake warkewa cikin kwana 25 insha Allah sannan muna da magani illar istina yake jawowa ga masu aikata shi kamar rashin haifuwa kankancewar gaba rashin karfin gaba saurin inzari yawan wantuwa yawan kasara hakanan cibiyar Ahbabuddin tana bada magani cututtukan da suka hadada wato ciwon koda diabetes hawan jini ciwon hanta hepatitis A B C duk muna bada magani su sannan muna bada magani sanyi basir ulsa duk muna bada magani su da yardan Allah sannan muna bada magani jinnu ko sanmu ko sihir duk muna warware su insha Allah babbar obishin cibiyar Ahbabuddin na ran cikin garin Maiduguri Borno State wasiyan roundabout cikin gida mai tafi da Bafari a saman Bene opposite Bolori Store sannan muna da rashi a jihar Kano hakanan muna aika magunguna duk inda kuke a fadin duniya ta hanyar tuntubar wadannan numbobin da kuke gani fanki ta warki wannan mata ce zata miki kare idan tai miki kare wannan me zata kare da shi idan har baki je kin kama dakin kina siyar da mutunci ki komai da lokaci kowane mutum akwai irin jarraba ayuwa ba mai da kuma irin musifa ta jarraba ta arayuwa to amma ne malam amalan dan Allah dan annabi kai sako ga ubangiji kyauta ce da Allah ya ba muka karba hannu bibbiyu malam ka yi hakuri Ismail lafiya me zan gani haka ka zo ka zauna ka hada gafa da kuiwa ka yi taguri kana ta sharban kuka kai ba za ka cire wa zuciyarka wannan damuwar ba za ka cire wa zuciyarka tunani ba ha to ai ni gara ni babu wanda zai gani ke bari ki tafi nawa ha ba ehe to gidan gara yayi kyau ki ci abu ka gari hai kanku ba ya ga ไอ้ซะมามาไอ้ซะมามาไหวไอ้เนี่ยหักกันอยู่ป่ะมันจะเกลียดใครได้เนี่ยอุ๊ยมาโจโจโจอุ๊ยมานาวอุ๊ยอุ๊ยเอาโหสิอันดาปูตาอุ๊ยมาแล้วก็อะไรนี่กินเนี่ยได้ที่สงควานะ Allah sakar da alkairi umma
auduga dara. Hayya auduga dara. Ba na zo ne gurin ka yi roƙi ka ka yafe min. Na san abin da na aikata maka ban kyauta ba. Dan Allah ka yafe min. Kike na sunna. Na yafe miki. Salma. Na san duk da ke roƙe ni afuwa. Amma na san kina nan kina tuhuma ta cikin zuciyarki. Kina ganin na hana ki aure wanda kike so. Na san zuciyarki tana saka miki kamar ba na san. Amma har abada babu wani hukunci da zaka yanke a kaina in tuhume ka. Na san duk hukuncin da ka yanke a kaina shine daidai. Ba za ka taba yin kuskure a kaina ba, domin na san ka fi kowa so na a duniya. Gaskiya ne Salma. Ina san ki Salma. Fiye da duk wani maluki yake san ki. Wato ko yanzu da kika ga na raba ki da wannan audu. Na yi ne don na cire ki daga shiga matsala. Nagode Abba. Idan kika bi a hankali, a hankali. A sannan za ki dinga rayuwa ba tare da shi a zuciyarki ba. Da can ba ki san da shi ba. Kuma kina rayuwa ki hankalin ki kwance. Yanzu ma ko da ba ki tare da shi, za ki cigaba da rayuwa ki hankalin ki kwance. Kika bi abin a hankali a hankali. Kuma wannan abin ba na yi ne don na musguna miki ba. Na yi ne don na ceci rayuwarki. Allah miki albarka. Amin Abba. Kin gane? Na'am. Kwana biyu ba mu shiga cikin garin nan ba ni da ke ko ba haka mun tafi yawon shakatawa. Haka ne? Kina ji ina so ki shirya ki wanka da Allah ki wanku. Ki kyau da Allah duk inda za mu je ga arena mu kin gane. Ta. Ni dai na san ni gaba ɗaya a burkice nake amma ke gaba ɗaya kina. Zaki fanshe ni dai inda muka je aka kalle ki zaki sai mun mutunci. To Audu. Allah ki sa kayan sallaki. To. Yanzu zan shiga in je in shirya in kin gane in je kafin in dawo ki shirya in ya so sai mu fita tare. To yanzu zan shiga in je in shirya. Yauwa da Allah. To. Kayan sallaki fa zaki sa. Yanzu nan zan shiga. Yauwa Audu na. Rabi. Na'am kaka. Ya na ganki kina fara'a sai ka ce gona auduga. Kaka albishirinki. Goro. Fari ko ja? Fari kal zan baki. Kaka. Yau Audu sun rabu da wannan yarinyar. Yar gidan masu kuɗin nan wanda baba na yake aikin gari a gidansu. To sun rabu. Audu ne ya gaya miki ko ke ce kika fahimce sun rabu? Kaka, ba gaya min yayi ba. Ni ce nan na lura. Na gane cewa ba sa tare ya kuma tabbatar min da haka shine nazo nake gaya miki. Kin san dai ni. Kin san halina. Ni ba na boye boye. Duk abin da yazo kunne na naji shi. To sai na amayar da shi a baki na. Ni ma na fi son ki gaya min abin da yake ranki kaka. Kin gane? To Audu bai rabu da wannan yarinyar ba tunda tana son shi yana son ta. Iye. Me kika ce kaka? Bare kuwa. Ni na san Audu bai rabu da yarinyar nan ba. Sai dai idan sun samu wata matsala, to ba zan yi mutsu ba. Amma ina tabbatar miki, Audu ba zai iya rabuwa da wannan yarinyar a cikin sauki ba. Ba zai iya ba. Amma kaka, me yasa kike zargin ba su rabu ba? Ke, kin ga. Ni ba zato ma nike ba. Duk abin da kika ji na gaya miki akan Audu, to gaskiya na gaya miki. Kai. Kaka a wannan lokacin ki kuskure. Audu baya tare da Salma, ya rabu da ita baram baram. To har yanzu Audu ba su rabu da wannan yarinya ba. Tunda yana son ta, ita ma tana son shi. Idan har maganar nan da na faɗa miki, mate miki dadi ba sai dai ki mun duka ko ki shaƙe ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kaka, ni Audu zai yi haka? Audu ya ci amana ta. Rabi, ni Audu zai yi haka? Hello. Wai Salma ai yanzu wai ke baki goge nan ba ta bane ba? Na san kai ma baka goge nan ba ta ba, sannan kuma ba za ka iya gogewa ba. Kamar yadda ba za ka taba iya cire ni a ranka ba. Ke wai ya gaya miki ba zan daina san ki ba? Ba gaskiya ba ne, har yanzu kana so na. Kuma ba za ka taba iya daina so na ba har abada. Ani tun san da na baro gidanku wallahi na daina san ki. Saboda na lura san ki babu abin da zai ja min wallahi sai wahala. Da a ce abin da ka faɗa. Har cikin zuciyarka ne. Da na kira ka ba za ka ɗauka wayar ba.
kanki yau da rikanki Salma, ni da lake labarin soyayyen mu fa ya riga ya shude fa. Ni da na san ke kika kira ni, wallahi ba zan dau wayar ba, saboda ni na sha alwashin ba zan sake kula ki ba har abada. Ina so mu haɗu, akwai maganar da zamu yi, sannan kuma yau din nan nake so mu haɗu. Eh ni fa Salma fa ni ba zan zo ba, karki wani bata a kanki lokaci kice zaki jira ni. Zan je gurin da muka taba zuwa muka sha ice cream a can, zan jira ka a can, kuma na san dole sai ka zo. To idan har ban zo ba zaki yadda da abin da na gaya miki? Idan har baka zo ba, to na yadda baka so na, kuma na yadda har abada ba za mu sake haduwa ba. To shikenan, in har ta wannan hanya kike jira mun baki amsa, zaki gaji da jira zaki tafi gidanku. Sai mun hada wata, ina nan ina jiran ka karfe 4 na yamma. Ni fa na ce fa ba zan zo ba fa. Lalle ma yarinyan nan tana tunanin na wance maganganun da babanta ya gaya mu, ai kare kowa kawai ya kama gabansa kawai, ko ba haka ba? Me yake mun da waya? Samu ne. Kamar ya me nake maka da waya? Wa'innan hotunan waye a ciki? Hotunan waye wa'innan? To ba ni waya ta da. Kamar ya baka waya, hotunan wace ce nace maka? To yanzu dai ba ni waya ta, shikenan naji ba ni waya ta. Yauwa Audu, wa'ina ka dinga kin ɗazu nake ta zaman jiranka a gidan nan ba, kuma ka ce mun in shirya da wuri. Wallahi Rabu, ba ina tunanin fa tafiyan nan fa ba za ta yiwu ba. To me ya faru? Wallahi wani mai gidana ne ya kira ni, ya dan shigo gari kin gane. Zan dan je kin gane, kuma yana dan mun alheri ne, kuma mutum mai kirki ne, yana dan ban wani abu. To banda abin ka Audu, tunda mai gidanka dai mu je gaba ɗaya mu na mu ƙaru da ni da kai din. Ki Rabu, ban gane ba me yake nufi da haka? Karfa ki manta ba, ki fa ba budurwa ta bace mata ta ce. Ni wannan irin asararren miji ne zan kwashe ki zagaye-zagaye mu tafi wajen wani katu. Kawai mu bari sai gobe, kawai ma je, kawai kun gane. Allah ya kai mu gobe. Shi kenan, amma. To banda abin Audu, in ba bakin ciki ba mu je tare wajen mai gidan nashi ya ba mu tare mana. Rabi. Na'am kaka. Ko da yake baki san halin Audu ba, ni na san halin Audu saboda ni nake tare da shi. To kaka, me ya faru? Ya ce miki gurin uban gidansa ne ya kira shi ko? Eh, shi ya kira shi ya fita ya tafi can. To ya tafi gurin uwar dakinsa, ita ce ta. Kaka. Na'am. Kina so ki ce min Audu wajen wannan yarinyar ya tafi na? Ya yake yi ba wani uban gida, gurin ta ita tafi. To wallahi yau Audu sai dai ya zabi daya daga ni a cikin ni da ita, sai dai ya zabi mutum daya. Ko kuma ni ko ita, dan yana dinga bin shi lungunin ko har inda zai je, in ya so ya dauke ni ko ni ko ita, sai ya zabi daya a cikin mu. Tunda ita tsinan ya ce. Rabi, wallahi. Rabi kan ki mun haka. Rabi. Wallahi kin ci sa'a da na zo nan gurin, wallahi da ba zan zo ba wallahi. Wai na ji kin kira ni ne a waya, kina ta wani shasheka kina kuka, kawai ki ga ban tausayi. Kin san zuciyar musulunci. Wallahi kawai shi ne dalilin da ya sa na zo wallahi. Dama na san za ka zo, don haka yanzu ka tsaya ka saurare ni yin magana. Mun ga Allah, ni ban da wani lokaci da zan tsaya in bata a nan, ki gaya min. In ba haka ba zan yi tashi in yi tafiya ta wallahi. Audu, ni fa da kai jirgi ɗaya ya kwaso ni. Na san kana suna kamar yadda ka sani ma ina san ka. Audu, ba za ka iya rayuwa ba tare da ni ba. Audu, ina so ka sani girman kai fa ba namu bane ba. Ya kamata ka tsaya mu fuskanci matsalolin da suke damu.
kai ni fa bana wani cikin matsala kin gane ni zan iya rayuwa ta an tagarari na a titi ni kadai ba tare da ke ba wallahi Audu na kusan ba za ka iya rayuwa ba tare da ni ba ƙarya kike munafika tun dadin da yake rayuwa ba tare da ke ba me ya same shi da zaki ce idan ba kike ba zan iya rayuwa ba kai kuma annabi mu munafiki na da kanka ka dauka mun biyo ka wato tun da ka fito nake mun ka bayan ga inda zaka zo a ce gurin wannan munafikar ka zo to da ni kuke magana daga ni yau Audu zaka gane wace rayuwa ba ni kidan maza mu je hayya hayya Audu gadara hayya Audu gadara Audu gadara salamu alaikum ka shigo wai nan gurin to ai ni baran ga maka in dai shafa'ul islamic medicine ne ban taba kawo wani mutum na ji kunya ba las yarinyar da na kawo nan gurin abin da ya faru da ita haihuwa ce matsala shekara 15 ba ta haihuwa wallahi da ta zo nan gurin Allah ya warke da matsala baka gani da kati na a hannu ba to yanzu ma wanta ne yake da wannan irin wannan matsalar muna godiya ga Allah da ya saka cibiya ta Shifaun Islamic Medicine Center take bada magani na ciwon HIV da mahaifatitis kuma a warke daga wannan cututtukan gabaki daya Saboda ingancin magani mu gami da tabbacin mu da kuma soyayyar mu ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam duka ni wanda ya kira mu kwanan baya akan zai sai magani amma bai da halin da zai karba magani a yau zai iya kiran mu ya bada rabin kuɗin kuma ya karba magani sa insha Allah alfarma ɗaya da muke da bukata mutum in ya sha kuma ya warke ya mana addu'a ubangiji Allah ya sa duka ni wanda bai da lafiya ya samu lafiya Ni ma ya taɓa turo ni ya karɓi maganin matsalar ƙarfin gaba kuma ya warke. Muna masalaka ni da Shifa'un Power Booster wato ka ƙarfan doki ko kuma ingarma. In dai sanyi ne ni ma da wannan cibiyar Shifa'ul Islamic Medicine wallahi dai tun nake ta gama. Muna masalaka ni da Syphilis Cleanser ko kace mara garau ko ka san wasa da al'aura wato masturbation yana sa ƙanƙancewar gaba da tattarewar fata da saurin inzali ga maza. Muna masalaka ni da Shifa'un Masturbation Cure ga mata kuma yana kawo daukewar sha'awa. Muna masalaka ni da Shifa'un Sperm Booster ko kuma kace ƙwararren maharbi. A Najeriya muna a Kano Maiduguri Jalingo Gombe. A Jamhuriyar Niger muna Maradi Tawa Arin Yamai. Mutanen Algeria sakon maganin ku zai isa gare ku cikin sauki a office namu dake Arlit. A Libya muna Misrata da kuma Tripoli. A Ivory Coast muna cikin Abidjan. A Saudiya muna nan a Makka. A Ghana muna Accra da kuma Kumasi. Kamaru Chad dukkanin muna da officeshin mu kuma muna iya tura muku maganin ku a duk inda kuke a fadin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa. Mun san kuna neman hanyoyin tuntuban Shifa'un Islamic Medicine. Dan neman magani da samun ilimi akan cututtuka. Za ku iya samu mu akan lambobin mu ko kuma manhajar TikTok, Instagram, YouTube da ma Twitter idan kun neme mu.